jiya 14 ga watan August 2025 gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya sake tabbatar da cewa gwamnatin sa ba za ta taɓa yin sulhu da 'yan bindiga masu tayar da hankula a jihar sa ba. Ya yi wannan furuci ne a lokacin da ya ziyarci wasu ƙauyuka da hare-haren 'yan bindiga suka shafa kwanan nan. Ziyarar ta kasance a cikin ƙauyukan Kagara, Dan Isa da kasuwar daji, duk waɗanda ke cikin ƙaramar hukumar Kaurin Namoda. Sanarwar da mai magana da yawun gwamna Suleiman Bala Idris ya fitar ta bayyana cewa gwamna ya jaddada cewa tun daga farko ya sha bayyana cewa ba zai taba shiga tattaunawa da 'yan bindiga ba. A cewarsa 'yan bindigan ba su taba nuna gaskiya ba kuma suna ci gaba da aikata munanan laifuka. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnati za ta ci gaba da mai da hankali kan tsaro a matsayin babban fifiko tare da gyara hanyoyin da suka lalace domin amfanin al'umma da abin ya shafa. Ya kuma jaddada cewa gwamnatinsa tana kan shiri don tabbatar da kare rayuka da dukiyoyi. Ya kuma tabbatar da cewa za a ci gaba da ɗaukar matakai masu tsauri don murƙushe 'yan bindiga gaba ɗaya a jihar sa. Al'umma a yankunan da hare-haren suka shafa sun nuna jin daɗin su da wannan kuduri na gwamna. Suna fatan ganin matakai masu ƙarfi na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar. Wannan matsayi na gwamna Dauda Lawal yana ƙara ƙarfafa yakar 'yan bindiga da tabbatar da tsaro ga al'umma. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari da sabbin bayanai. Muna fata za a sami zaman lafiya da tsaro a cikin jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya bamu tsaro a jihar mu ta Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya.